barakatu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da safiyar Juma'a. Muna alhini da bakin ciki akan abin da ya faru a Sokoto, wanda yake abu ne wanda ya tada hankalin ƙasa, kuma duk mai hankali dole ne ya damu da abin da ya faru. Kuma a bisa abin da za mu iya mun ɗan bibiyi menene ya faru, na saurari zagi da rashin kunya da rashin kirki da rashin kyautatawa da rashin nuna ya kamata da ya fito daga bakin wata wacce ake kiranta Deborah. Kuma na samu labarin abubuwan da yan uwa suka aikata, wanda yake ya kawo abin da ake kira mixed reaction a ƙasa, wato mai da martani daban-daban. Abin da nake so yan uwa don Allah su nutsu su yi akan wannan abu shine mu koma mu duba hukunce-hukunce da malamanmu suka yi, musamman na baya. A nan zan tunatar da mutane abin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya faɗa akan hukuncin da aka tambaye shi na wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya faɗa, Allah ya ji kanshi da rahama, yana cewa duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dole ne hukuma ta kashe shi, dole kotun musulunci ta zauna ta yi masa hukunci na kisa, kuma ko ya tuba, tuban ba zai amfane shi ba. Abin da ya sa na so in dawo da wannan fatawa ta Malam Jafar, abubuwa ne guda uku. Abu na ɗaya shine hukunci ya ce kotu, hukuma, da aka kaga ba za a iya dace wanda ba hukuma bai ɗauki doka a hannunsa. Abu na biyu shine mu gane cewa duk lokacin da aka kauce wa ƙa'ida to za a shiga ruɗani. Abin da nake nufi da kauce wa ƙa'ida shine idan aka ce hukunci, to ana nufin sai wanda yake da doka a hannunsa shi zai yi hukunci. Ɗaukan doka a hannunsa, a hannun wani mutum, ba daidai ba ne. Abu na uku wanda yake shine muhimmi, wai wannan ne na farko a ƙasan nan, koko shine na biyu, koko shine na uku? Babu wani mai hankali da zai halatta zagi na mutumin da bayi da ma magoya baya ko ɗaya, ballantana mutum mai daraja, wanda duk mai imani ya yadda duk duniya Allah bai taɓa halittar wani mutumi wanda yake da daraja irin tashi ba. To sai ya zamana cewa wannan mutumi wani ya zo ya tashi ya zage shi a cikin jama'a, har ma inda za ka saurari audio ɗin, mutanen da suke wajen ma sun nuna wash, ya kamar sun reacting, wato sun nuna ba su ji daɗi ba. To wannan abu yana faruwa a ƙasan nan. Me hukumomi suka yi? Na samu bayanin sanarwar mai alfarma sarkin musulmi akan wannan abu. To amma abin da muke so shine, ba idan irin wannan abu ya faru kawai a fitar da sanarwa ba, ya kamata a ce an yi ƙoƙari, an zauna, an fitarwa da al'umma mafita don gaba. Ba ma so irin wannan abin ya dinga faruwa, ba ma so a dinga kashe mutane a ƙasa ba tare da hukuma ce ta kashe su ba. Kuma ba za mu bari a ce wai kowa ya zagi wanda ya ga dama ba, ba ma son irin wannan. Mu lura,
a ƙasan nan ba a taɓa samun rahoton musulmi mai hankali ko mara hankali ya fito yana zagin annabi Isa alaihi salam ko wani daga cikin annabawa ba, ni dai ban san haka ba. Saboda haka mu ci gaba da wannan matsaya ta kar mu zagi wani mai daraja, ko pasto ne kar a zage shi, ko ma mutum ƙarami ne kar a zage shi balle cin mutunci. To kuma mu tare darajar manzo sallallahu alaihi wa sallama, ba mu yadda a zage shi ba, kai kalma ta rashin kirki ma ba mu yadda a gaya masa ba. Amma kuma mu karantar da mutanenmu cewa wannan abu doka ita za mu nemi ta yi aikinta. Daka masu daraja, masu alfarma, masu matsayi a ƙasan nan, ku taru ku gaya wa hukuma lallai lokaci yayi da za a samar da mafita akan irin wannan abun. Kada a zo wani a turo wani ya tsokane mu, mutanenmu su kasa yin haƙuri, a yi tashin hankali ko a kashe wani mutumi, sannan ƙasa ta zo ta ɗau ɗumi, wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi. Mu abin da muke fata shine muna fata ƙasarmu ta zauna lafiya, kuma muna fata adalci ya zauna akan kowa. Ina sake nanatawa, wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda duk ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aikata mummunan ta'addanci, domin ya shiga hurumin da ba a shiga. Amma ina daɗa nanata matsayar mu cewa hukuma ce za ta yi hukunci, ba mutanen gari ba. Saboda idan aka bar shi a hannun mutanen gari, haka kawai wani wanda yake kinka sai ya ce ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a taro a kashe ka. Babu bincike, ƙa'idar dokoki kuma na addini da na zamantakewa sun nuna cewa duk wanda ake tuhumarsa da laifi to ba za a tabbatar masa da wannan laifi ba sai idan sai an yi bincike, sai an tabbatar. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ba nata muke hukunci akai cewa ya tabbata ko bai tabbata ba. A'a, muna nufin nan gaba za a iya samun wanda bai tabbata ba, wani a ce ya zagi manzon Allah kuma bai zaga ba, jama'an gari su kashe shi. Da haka muna fatan hukuma za ta yi abu na gaggawa, shugabanni za su yi abu na gaggawa na samar da mafita, kar irin wannan ta sake faruwa, a zo ana cewa wani ya zagi manzon Allah an kashe shi. Muna fata Allah ya ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daraja, Allah ya ƙara wa mabiyansa daraja, Allah ya ƙara wa ƙasarmu daraja, Allah ya zaunar da ƙasarmu, Allah ya zaunar da addinanmu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah sa dai na dace.